Ina ga ma da har ko wallahi babu kasuwa amma nan unguwa na tabbata muna da kwastomomi a cikin unguwan nan kana ji yadda za a yi kuma gidan unguwan nan akwai kasuwa dole akwai kasuwa duk unguwan da kamar da ka faɗa tsake za mu samu wallahi ko mace ce a tsake za mu sata idan ba ta hawa ta ba wannan muka dauka a tsake kafin muke saka shi dole ko mace ce wallahi musa yawa ban da mu fara tare wasu kaya na shi ya akwai kwastomomi yawa zama shi mai kanka kira mana su eh me mai dole sai yalla bai ku zo Kano ne ko Abuja ga mu nan zuwa mu je kawai mu je ya sauri mu ga mu je Every second tunaninki buri na shine aurenki bana so ki kewanki kushe ina so yawa yawa a kanka ne ake cewa ranka dai kai ba shi ne biye ba za ka yi sana'a mu ce haka mu haka muke sana'a ka'idar mu ce haka amma baka sani ba shi zai hawo mashin ba ka zai hawo ba da ganin ka an ga mutsiyaci dan gaji yau dalili mutsiyaci wannan yi zai hawo ko aiki ne yawa alhaji ka fara kawo ya aje maka ba da wani alhaji ba da ta saki wala alhaji ba da mu kullum wata mu ba hawo mashin din da wani abu kai ko bai ne kuke yi wai kamar ya yanzu ba za dauka a cikin ku masha Allah ni ne za a dauka amma wai ranka dai da ka saka za a ji ya kare ta waya ce na amma mai gida ku kadai ne masu ma yana a nan wajen duka kaidan mu ce kuma kai mu kadai muke a tawa ko dan haka sai kuma wallahi alhaji ina ne zaka je a shine zan aika shine za a aika kai zaka hawa wallahi sai ka hawo mashin din Allah sai ka hawo mashin din alhaji dawo daga nan alhaji dawo daga nan kai wannan yi mai wuri wurin nan alhaji mu da mu gaba da sai ka hawo maza hawo dan na wannan hawo alhaji barin hawo wallahi sai ka hawo wallahi da amma ba mu kira su ba ina da wallahi ka hawo yawa alhaji kai zo hauna hawo mu gani tara mu ne wallahi sai ka hawo duba ma hidda kun yake tara mu dole mun tafi dole ai haya ne dole ne ai ko uban ne bai faru kai kai